Assalamu alaikum. Ni ce takuwar kullum Anta Mami. Yau na tawo maka da wani haɗi na musamman. Yar uwata, wannan haɗin ana kiran shi da caccaka mai gida. Haɗi ne na musamman. Yar uwata, wannan haɗin yana kwararo ni'ima sosai da sosai. Zai sa ki ringa jin daɗin jima'i har ki ce wayyo Allah. Yar uwata, wannan haɗi na musamman ne, zai ce miki babu gajiya kwata-kwata. Zai ƙara miki ƙaimi ya sa mai gida jin daɗi gare ki. Yar uwata, kafin nan ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura. Wannan shine zai taimaka muku domin samun shirye-shiryen mu da sanda muka ɗaura. Abu na farko shine wato ganyen magarya. Na san dai kun san shi. Abu na biyu shine wato zogale, ganyensa. To wayannan abubuwa guda biyu yar uwata, so zaki haɗa waje ɗaya. Idan kika haɗe su waje ɗaya uwata, sai ki samu turmi ki dake su. An fi buƙata a daka saboda yafi abin nan yadda ake so. Idan kika daka ta tayi laushi, kika daka magarya, sannan kika daka zogale waje ɗaya suka yi laushi tare. Sannan sai ki ɗauki ki haɗe su guri ɗaya, sannan sai ki sa su a wuta, ki tafasa su, ki tabbatar sun tafasa. Zaki ga launi ta sauya. Tun ma kina sawa idan dai daka su suka yi, wannan ne zai fitar miki da jus ɗin yadda ake buƙata. Idan kika yi haka yar uwata, sannan sai ki ɗauki zuma ki zuba a ciki. Wayyo Allah, ka ji daɗi. Wannan shi ake kira da gidan daɗi yar uwata. Idan ma kina so, sanda kike tafasawa zaki iya sa siga a ciki. Ki samu cokali biyu na manya-manyan cokali, wato na cin abinci, ki zuba cokali biyu ko uku a ciki na siga, ki tafasa su tare. Sannan idan kika sauke, ki iya sa zuma. Yar uwata, yadda yayi zaki haka zaki yi zakwai-zakwai, haka zaki ji kanki, haka shi ma mai gida zai ji ki. Yar uwata, ki gwada wannan haɗin, na musamman ne. Wannan haɗin ne ba kowa ake bashi ba saboda haɗin ne yana da matuƙar amfani, amma na zaɓa ne na isharar da ku saboda wannan haɗin mai matuƙar muhimmanci ne yar uwata. Yadda mai gida zai nuna miki ƙauna da jin daɗi sanda yake saduwa da ke yar uwata. Wannan haɗin mai kyau ne yar uwata, ku gwada. Ni ce taku har kullum, wato Anta Mami. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Na gode.